Terba. Yes sir. Espeto dan yarba kake ko ko burdan yarba? Ko burdan yarba wa. Ko burdan yarba. Yes. Na ka fara goga ka fada da ni ko kwana biyin nan. Aikin mu ne tana cewa ai. Aikin ku ne tana cewa ne kake goga ka fada da ni? Sorry sir. Ina fatan dai ba za ka manta da halittun da na babu ko? Aba mu dan iska ne za mu manta. Me suna na to? Espeto Clown. Sake fada anji? Espeto come on. Sake fada anji? Espeto kina ji ko? Kamata ya fara kiran ki da singam. Ide na ga ma ƙara fadan sunan namu ji. Inspector Singam, come on! Dole, ina fatan ba za ka manta da halaccin da na ba. Mu dan iska ne zan manta da shi. Yawwa, kai dan bijilin ne na dauko ka na dare kai dan sanda. Amma ko a bijilin da yayi mu commander ne. Kuma dai menene dai ai na dare kai dan sanda yanzu? Kuma iya fareti ma ku anya. Na ga muke a bijilin mu ne muna ko fareti kuma kina. Ka zo ngwara ka, zo ngwara ka. Siken. Ano, so so, ta ya so, ma go la, ari santo, ari go landa. Ta ba. Ta. Dora ko burdan yarbawa. Hey. Dora. Gidan uwar ba za ka je kai ba ga kan aiki muke ba za ka zo ka ra'a cikin mu. Salaka je ka sako bom ka sa mana mutane mu mutu kin shigo mu komar dan sanda gidan uwar ba za ka je za ka shiga cikin mutane muna cikin aikin mu amma na ce ta aikin a banka a wannan dan albarka ne dan girki ne wasu ba sa zuwa aikin mamu sauri je ka salaka salaka Dan dai mataki. Dan la bai daman kokarin da nake in tsaya din ai. Kariya kake guda kokarin ce ma. Wallahi kun ga bashi da lafiya ne. Zazzabi ne yake damun sa da malaria amma guda. Allah sarki. A kai zai fado zai fado. Mu ma duk ba lafiya ce da mu karfan hali ne. A yalla bai ce. Kaman ka sani cewa an hana goyo? Inspector. Eh? Sai labai. A yalla bai kaji ko? Wallahi kaji ko Allah lafiya. Tema tun da kin ga ta labar su ina magana kana samun baki na kafin sai karan wayo. Ni da kai waye uga. Ke ne? To mala bannan gurin. Tam. Lama ina magana kana samun baki. Tam. Dala malam mata. Tam. Kun san da cewa yalla bai dan Allah a taimaka min. Nan nan asibitin nan unguwan nan zani dan Allah an kai. Yalla bai taimaka yi musu hankuri mana. Tam. Bara da kai. Ka san da cewa gwamnati ta hana ta sa doka goyo. To me yasa kuke karyawa? Wallahi kamawa ce. Kamawa ce kamar ya. Kamawa ce yalla bai. Ayi hankuri. Ayi hankuri mana. Ba wannan can hankuri bane. Ayi hankuri mana. Kai ne. Ba lafiya ba, ba lafiya. Yankuri ba zancan hakuri bane ba kaga kawai kai wani abun eh mutum wa mutum eh yalla kai ID card naka ai ban fito da komai ba yanzu saboda sauri nake yi sauri kake patient ne da ni yalla to gaskiya akwai matsala to ah kaji ko kaji dan Allah bani mukullin ka ta mutu ba ba ka mukullin ba kawai kai wani da ka ba da ID card naka kawai shine ka wuce kar ta mutu a wurin yalla bai ga wannan hey hey gashi oriyar pata oriyar pata oriyar wannan gogon naka fake ne ba wanda zan yi to shikenan ga takalmi na yalla bai ga takalmi na ai hakuri a bani mukullin dan Allah kai ma kai takalmi ne wanda shi dan Allah kai na gani ma kai ka dauke masa ya Allah rike takalmin ka ni kudi nake so rike yalla bai ta baki abu kuma ki sai kuma yayin dan baki kudi kuma kudi in ka baka wa kudi ba to ya muta anan kudi ba a ai hakuri za a sanya ga dai dinga adalci ake mutai chau gashi to ga wannan yalla bai ga yawwa yanda kai magana to Allah ya tsare amin Allah ya kiyaye gaba nagode amma fa mun hana goyo nagode yawwa yawwa dalla mun biyar ba zan baka ba mun abuki kana wani lokaci kana bai ma da lafiya ba yalla bai ba ku doshi dan kiro ba wai ne ba ba tura ta mana tura ba tura ba a tarkin kin Allah ya sai ma Allah zai san miki ai yayi yake ci ya ake ciki kamar ya ba abin da zan baka malam Allah ba bane zan baka bani ba ba abin da zan baka mun ga mara lafiya ne su ya sa yi mara lafiya yawa yalla bai ya kai ne wato kudin nan da na baka ma eh ai ya gagge ne ka an zo wurin garga kara mun yaron wannan an ce an kaki sharan masallaci za ka yi ya yi
mara lafiya a dinka daga mata gaba ba kace kai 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 ba hankali ne kai ba kiya kina kana kan duty kana mutane bacci eh baki san wannan basin da muka ba muna mafarki muna barau ba ne a fagen fama ban eh dama Aisha mafarkin da muka kake ka tadin ka Aisha mafarki to ka saka mutane aiki mai kyau in ba ka wallahi zan je ofishin ci a canza mun kai ni duba wannan bani abun da yake damu mu wallahi menene ki san menene tana damu mu sai ka wada ko dan yarwa DPO transfer nan da yana mana abun ni tana ta ci mun ciwo ba shi ba da rabas kan DPO DPO sai yake a gashin mu transfer daga can zuwa can daga can zuwa san me ya kai dan sanda san visa har da tura musu visa ki wani diguri fa da kai mu farau amma ba gaskiya zai dai ki tafi mai digurin nan ya Allah gara kai wallahi ba zan ba Allah na ma kai mu villa ma ce mu garden bari ma ya kai mu wani wani mai dugu wallahi ga tunan mun dawo farare Allah fari dan da tal ina ga san bature fari ake da yin fari kuma sai ne an samu rabokin siga aljanna ai kai ba za ka taba san kai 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 sa kai kai sa kaza kun suna tafiya haka What man, officer, what man? Eh? Come on, man. Yeah, man. Hey. What are you doing to me, man? Come on, man. Whoa. Challenge you again, Okumi. I'm from America, man. Yeah? America. Hey, hey, Okumi, you're going to get a man. Come on, man, you police. I'm from America, man. You're going to get a man. You're going to get a man. You're going to get a man. I'm from America. I understand what you're saying, man. What's up, man? Wait. What's up, man? Hey, what's up, man? Yeah, man. Kaga ba maje. Kedai nani? Yeah, why don't stop what you say, nigga? Man. Oh, where the America take? America. America take. Yeah, I'm from America. Kata ba ganna kace America? Eh, mun fa kan yi. Wannan rena mara hankali zai. Kaga su banki. Je mu kai shi sai za buga shi a sel. Mota an ta dora ta sa shi. Ah, from America. Kuma kai sel ku. From America. Mota ki su banki kin su daga officer. Eh, Allah. Wai abin bai kai ga haka ba. Ya hakuri da Allah. Aikin mu ba ta ba sa wallahi mu kan mu gare ne mu wallahi mu garke mutun shere ya ki ko ya Allah ya saranda ka ga ni ba haushe ne ke ba haushe ne ba ni da kudi ne na ce bara an fita in je leburancin dan da ban gare ne aka kuce he kare tsaya yanzu aka wannan kayan kofe ka je karo su na kuce su kariya to yanzu dan din kanka yanzu zan fita yanzu ka fita ina zuwa kai wani abu na ruwa na fitar da zakai mu da san babu ba mu da san babu ba kele burane shine kuma kino kina mu ya mu ya mu sai mu yi zakai gura muna turan shine kuma fim maji ban san me ake cewa ba ki ba kasan ma zakai nufi ba zagin mu kai wallahi zagin mu kai ta fudi mu bayin kan kabelin ya ka ma kin zagi ma man yabo bayin ya karo kawo wallahi sisi ba na magani yanzu aka da kudi yanzu zan fita inje nemo abun da zan kudin gaba kudi ban da ko sisi caje ni Rolex. Ki kuma yake ce kenan ke idan wannan mu ma fa za mu zo wannan fa inspector din fa Allah oke rashin kunya zaka mun kenan sorry sir wallahi dan sai yana hada da kai sorry wallahi wajen mu ci gaba da aiki